Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da zuwa shafin Smart Ideas TV. A yau wannan bidiyo ne na musamman wanda a kansa zan nuna muku how to get a free data, yadda za ka samu data mai a sauƙaƙe ba tare da ka siya ba. Free, wato free in aka ce free wato kyauta kenan, kyautar data akan layin MTN da kuma layin Airtel. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin ganin videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora sabon videos. A yau zan nuna muku wannan abu ne in kuka biyo ni cikin sauƙi ba tare da shan wuya ba. Abu kuwa da zan nuna muku shine gashi. Idan kana son zaka samu free data akan layin ka na MTN, so idan dai har ya kasance layin naka ba a taɓa amfani da shi ba wajen login into MyMTN app, so you are able to get this data. Wato za ka iya samun wannan data in har ba a taɓa amfani da layin ka akan MyMTN app ba. In kuma ka taɓa yi to wannan data an wuce ka sai dai ka samu na layin, ko kuma ka nuna wani yayi a shi ma'ana ka layin, ko kuma akwai dai wata hanyar da za ka iya samun free data ɗin by inviting, wato kai inviting ɗin wanda bai taɓa yin amfani da wannan application ɗin ba. Gashi kamar yadda kuke gani. Yawwa, idan kai inviting ɗin mutum to kai ma za a baka MB 200, shi kuma za a bashi MB 500. Idan kai ma baka taɓa yin amfani da shi ba to kai ma ɗin MB 500 ɗin za ka samu a karan farko, amma fa wannan abu sau ɗaya ne ake samun sa a login na farko kenan. A shi ne kaɗai za ka iya samu. Yadda za ka yi kuwa shi ne za ka shiga cikin MyMTN app ɗinka. Kana shigowa zai baka dama ka sa number waya ka, kamar yadda kuke gani ga number waya nan a kai. So da ka yi proceed, wato za ta yi detecting ɗin layin lambar ne da kanta. In kuma ba ta yi detecting ba to sai ka sa lamba, ka sa sai ka danna proceed. In ka danna proceed za ta yi verifying, wato nan layin yana cikin wannan wani ko baya ciki. Idan yana ciki da OTP ya zo za ta automatically ta buɗe. So ni kuma nawa layin an riga an taɓa yin amfani da shi, an yi login ɗin wannan application, to don haka ba za ku ga sun nuna min yadda za su bani wannan data ba. Amma in baka taɓa yin shiga ba to yana gama verifying, wato da OTP ya zo an gama verifying, za su nuna maka cewa claim your 500 MB, sai ka danna accept ko claim. Kana dannawa sun baka data kyauta, za ka more har tsawon awa 24 kafin su ɗebe ta. Yawwa, so sannan kuma idan kana so ka samu free data again dai akan wannan application ɗin, to za ka yi referring, wato za ka gayyaci abokinka ko abokiyarka idan ba su taɓa amfani da wannan application ɗin ba, domin ka nuna ka tallata musu cewa su yi downloading ɗin wannan application su yi amfani da shi kuma za su samu free data. To sai ka danna invite, kamar yadda kuke gani ga invite nan. In ka danna invite and get free data, so a lokaci ɗaya ma za ka iya yin inviting ɗin mutane da yawa. Kamar yadda kuke gani za ka iya inviting ɗin mutum 5 a lokaci ɗaya. Kowanne za ka sa lambar wayan shi gaba ɗaya. In ka gama sa lambobinsu, in kuma dai mutum ɗaya ne ma dai, in ka gama sa lambar sa sai ka danna send invite. Da ka tura za a nuna mishi cewa kai ne wane ka tura mishi wannan invitation cewa ya downloading ɗin wannan application, inda za a bashi data kyauta, kuma sannan zai dinga gudanar da abubuwan shi na kan layin nasa na MTN. Sannan bayan nan kuma za ka iya referring ɗin data plan, wato ka nuna wani cewa ya siyi data, wannan datan kaza ne, ai datan yana da kyau, za ka ji daɗin shi waye. So shi ne sai ka shiga wannan refer a data plan, wato ya gaya mutum cewa ya siyi wannan data. Idan ya siye shi, ka ga dai anan na farko refer MTN app, shi in ka yi shi in shi za a ce za ka iya samun har giga 4, wato you can get 4 giga daily by inviting 20 friends to download and log in. Wato idan suka ɗauko wannan application ɗin, kai inviting ɗin suka ɗauko mutum 20 a rana ɗaya, za ka samu 4 gig. Idan kuma data plan ne sai ka shigo nan, so shi kuma za ka yi refer ɗin a friend cewa ya siya wannan data ɗin. Idan ya siya, shi kuma za ka samu kashi 10 na abin da ya siya. Ba fa a cikin tasa za a ɗauko a baka ba, a su kamfani ne za su baka kyautar kashi 10 na abin da ya siya. Wato in MB 100 ya siya kana da 10 MB. Idan kuma 1000 MB ya siya, 1 gig kenan, kana da 100 MB, shi ne kashi 10. Yawwa, sannan kuma shi ma da za ka yi referral ɗin data ya cewa ya siya data, za ka sa number wayan shi
a nan wurin inda kuke gani da ka sa number shi insha Allah zai sai kawai ka danna send invite. Haka nan kuma idan mutum bai taba canja wayan shi zuwa 4G ba, wato sim card din shi ba 4G bane ba, yana so zai mai da shi 4G, to zaka iya referring ɗinsa. Kana referring ɗin shi ma zaka iya samun shi kuma misali you can get up to 10 GB data free when invite up to 10 people. Idan ka gayyaci mutum 10 suka je suka yi upgrading zuwa 4G, so zaka samu giga 10. Yau a kan kuɗin ka samu giga 10 ba karamar kashewa za ka yi ba, za ka ji daɗin ta, za a yi harka kwarai ma kuwa. To idan bai taɓa kwambata da bai taɓa updating din layin sa zuwa 4G ba, to idan ka sa number shi a nan sai shi ma sai ka tura mishi invite kamar yadda kuke gani. Ka tura masa da ya je ya yi upgrading za a ba shi data, shi ma kai ma kuma za a baka. Duk wanda ka tura waɗannan invite ɗin har sai sun yi wannan abu sannan za a ba su. So za ka iya ce musu cewa gashi ka turo musu abu, su yi kokari su yi wannan abu, to idan sun yi za a ba su data kuma kai ma za a baka. Yawa shine. To wannan shine yadda za ka samu free data akan layin ka na MTN by installing MTN app, wato MyMTN app, sannan sai ka samu data free. So bayan haka kuma wannan na MTN kenan. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. A kuma bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku samu 1 GB data free akan layin ku na Airtel. Mu je ga bidiyo na gaba don ganin wannan abun nan. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamun ƙararrawa don samun bidiyo din mu a koda yaushe muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.